In yau ka saba ziyartar wannan channel ɗin, ka danna mana subscribing kana ka danna ƙararrawar sadarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode. Na ga garin gaba da wani hazo. Wai, labarin ɗan iskan yaron nan ne har yanzu shi bai daina shan leda ba. Abokin hawa ne? Ya ɓaci ma na mutar hankali. Na ji gaba ɗaya ma uwar ma tana cewa za ta tsine mar in bai daina shan leda ba. Amma na gaya mar ya ƙi yadda. Kar ka faɗi kaina dakata da. Baba ni kar ka faɗi kaina dakata. Ina kallo daga masallaci nake. A haka? A haka? Wani abu ya tambaya mana. Me ake ji a yaƙi ne? Wani abu yake tambaya da wai da Allah da Annabi wai a yaƙi. ai wanda da kake gani kana so ka je ka samaniya. Inda ka taɓa wanda kai da sama ai kawai kun haɗa ai. Tambaye ka. Wanda zai je sama ya take leda. Ya ci karfin tafiya a rana. Ya ma je. Wallahi ya ma je. Wai, madubin da me ne. Ka san saboda Ni darajar gaba da ɗaya Allah ya abokina wa leda. mutuwarka. Saboda darajar da Allah ya leda. Madubin ne na rasa na me yi. Wannan sirri ne. Ni ma kana Wannan tambaya. ya taho. Mu biyar muka taho. Ku biyar da Wannan abokina. ranar mu biyar muka taho. To aka kai ɗaya na gani. Ba da hankali. Gashi. Kai. Kai gaba da ni, an da leda za. A kai ɗaya he na gani ne ma Gani ba za ba. ka zai gaba da kai. A Wallahi, Wallahi da gaske ne. zai gaba da ni a ciki. A cikin wani ni. Ina Wallahi kana abu ne. Ina kula da Allah ya ba. Allah ga fara ta da kuke nan Allah. Mu ba ma karban Kai, sallama. Aikin banza Ina ake gaya ba ma. ta da kudanar da Allah ku gaba ɗaya ba ku waye wallahi. Makin mu ya zo ka saurare shi. Kuɗi ya rasa. Kudi ya rasa. Ya zama yin ku ne kenan. Mun ce ka zo ka sha kaji Makin ku ka sha. ne. Ya makin mu ne. Ni wato mai faɗa muku gaskiya zama makin ku. Abokina Mun ce ka kuma. sha kaji ka sha haka bar mu mu sha. Ni Allah ya mu ko. Da Allah kawo wani abu. Ha? Allah aikin banza. Bismillah, ina gaya muku ba ba. Yanzu ka rubuwa na su mun In yau ka saba ziyartar wannan channel ɗin, ka danna mana subscribing kana ka danna ƙararrawar sadarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode.